gwamna Abba, kuma daman na gaya maka kai wa Allah kai wa Annabi kalmar gida ta wace. Kamar yadda mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya kwace kwankwasiyarsa, ku cire majar hularsa, ku cire masa jar hularsa in dai ba wani wata nufaka ba. Kuma kalmar gida ta wace. Allah ne ya bani na kirkira a bata. Kada in ƙara jin an kira ka da suna Abba gida a jihar Kano. A yi zuciya yadda aka ce ba mu isa ba, to duk wata gudunmawa da muka bayar ita ba bata isa ba a ji. Mai girma Rabi Musa Kwankwaso siyasa ya abatun daga tsimmin goyon siyasa mai girma Rabi Musa Kwankwaso iyaye shi. To shi yasa in yana kurin shi namiji ne a ina mazakutar take. Ai yau gwamna Abba idan kana so ka zama namiji, to sai ka zama kai kake bawa kanka umarni ba a sama kake karbowa ba. An ce a da an wa Kwankwaso sharri, an ce shi yake baka umarni. To gwamna Abba waye yake baka umarni ka kasa na da dubuci gwamna a jihar Kano wata da watanni ka kasa. To so nake in dai ba so kake a dinga maka wani kallon hadarin kaji ba na baka isa ba ko ka kaza, to idan kana so ka zama namiji ka tsaya daga kawabuwa ka zaɓi sarki ɗaya a Kano. Idan kuwa ka kasa tsayawa ka naɗa sarki ɗaya a Kano, wallahi wasu kallon mutane suke maka a siyasa rammalanta na talatuwa abin da sun san kudirar Allah baya zalunci. In dai da zalunci abin da gwamna Abba yi mana a jihar Kano, musamman mai girma Rabi Musa Kwankwaso, musamman ni a jihar Kano. To a bari a take wasan ma. A bari a take wasan. Wani zancen za a murda zaɓe da su kora suke faɗa, wannan baya ba mu tsoro. Allah nan da muka dogara da shi, shi yake rubuta komai a lauhin mahfuz. To shi muke zira. Ka gane ko? Amma babu yanda za a yi mu zo mu zaɓe wani mu dutu keke. Wani ɗan ƙato izo ya kwace alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga jihar Kano a arewacin ta Najeriya, ba wanda ya isa. Mun yadda Allah zai gadin mu zai gadin ku. Alshen ta bararre ba da kowa nake ba, mutanen Darma ku yi hakuri, dan kuka mai ita uwar ta zagi da yaya da jikoki na Darma na ƴaƴan ƴan uwa ku yi hakuri. Watan Hamza Darma mutumin da naga tsufansa baya gane ma kanshin abinci, ya daina jin kanshi. Kuɗi sai Allah lubamar. Tsufansa ya kai tsufa, in ya ga jikansa ba zai gane shi ba. Wai kai zaka fito ka ce wai gwamnatin mai girma Bola Asuwaji Tinubu wai tsarkakakkiya, to tsarkinta bari in fara lissafa muku. A'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mu jam'iyyar ADC da mun san za mu koma kayar mu. Ta gane? Jam'iyyar NDC da mun tafi ta ne, ka san an ce yawon duniya mafarki ne a tafi a dawo. Ai mun yi wasa da hankalin gwamnati ne saboda kama-kaman da take yi wa jam'iyyu. To sai da muka yada zango a nan a ADC sai muka tashi muka karasa inda zamu. To alhamdulillahi rabbil alamin, yau muna da jam'iyyar mu mai albarka ta NDC. Ka gane? Mun tsaye da 'yan takarkaran mu a ciki, kuma ga mai girma Comrade Aminu Abdulsalam ɗan takarar mu na gwamna kuma zababben gwamna da izinillahi ta'ala alfarmar bijayi rasulullahi. Mai girma Comrade sai ya ci zaɓe 2027 a jihar Kano. Kuma duk wani wanda yake tunanin wai zai intimidate zai kwace zaɓe, wallahi kowaye mun shirya ka fito, Allah ya shirya maka. In ka isa abin da Allah ya hukunta, to ga ka ga Allah. Kowaye kai, mu mun san ba wani sarki banda Allah, ba wani shugaban ƙasa babu banda Allah, ba wani mai mulki banda Allah. Kowa iya abin da yake faɗa ne na son zuciya. Ka san in ya ji, ka san ita kanta AC kala-kala ce. Akwai ta Allah wanda in ya saukar da ruwan sama in ka bunɗe windo, to ita ce AC Allah. Akwai ta bature iya kuɗinka iya shagalinka. Kaga ta gidajen talakawa daban, AC ta gidan masu kuɗi daban, ta gwamnatorial daban. Idan ka tafi presidential kuma nan ne ƙarshen alaƙud a AC bature. Ita kwa ta Allah ta kowa da kowa ce. Ka gane? To in suka ji wannan giyan mulkin, suka ji wannan babu surutan da ba za su ba. An ce jikin ta kaura yayi la'asar, tseda muku da Comrade da aka yi a tsarin tafiyar Kwankwasiya a matsayin takarar gwamnan Kano. Ba kya ganin wannan ba abun fargaba bane ga duk 'yan Kwankwasiya? To ai tun da mai girma Comrade Aminu Abdulsalam ba butuli bane, ba maci amana bane, ba mayaudari bane, ba azzalimi bane, ba ciki bane, shi mai manta kyautar jiya. Ina so in tabbatar maka da cewar Comrade ne aka sa masa dan masanin Kwankwasiya, wanda zai iya zama ikwana a zaune yana sauraron dan jam'iyya dan kar ya ce ya wulakanta shi. Yanzu ba gwamna Abba kyakkyawan zato muka yi masa ba?
to bai mana kan mai uwa da wabi ba. To haka wanda aka yi wa mummunan zato sai ya zo ya yi abu mai kyau kuma ba mutane mamaki, kamar mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga ne da Allah ya kawo magajinsa mai girma Nasiru Yusuf Gawuna. Kaga mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga ba mummunan zato aka dinga yi masa ba, ana waye aka dinga zuwa rediyo ana kazafe ka faɗa min sanatan da ya yi empowerment ɗin da ya yi, ka faɗa min sanata mai biyayya irinsa, ka faɗa min sanata mai amana irinsa, ka faɗa min sanata wanda izo ike mulki ba don raɗin kansa ba don al'umma ike yi, sai sanata Rufa'i Sani Hanga wanda yau da aka zo maslahar NDC ice mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ni ba mun zo ina takara ko a mutu ko a rai bane, ga kujera ta a ba dan uwana Gawuna dan in yi satili din jam'iyya ta zauna lafiya, kada ka zauna lafiya, mai girma jagora ka zauna lafiya, Allah ya zindi baka a jannatul firdausi. Mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga ubangiji halinka na gari ya bika, kuma yadda kai wannan sagadakatin jariyar kace kai dan so da kauna kake bin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba dan kujerar mulki ba, abinda gwamna Abba Ici iyi ne, sai ga sanata Rufa'i Sani Hanga sama ta ka. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso siyasa ai abatin daga tsimmin goyen siyasa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso iyaye shi. To shi yasa in yana kurin shi namiji ne a ina mazakutar take. Ai yau gwamna Abba idan kana so ka zama namiji to sai ka zama kai kake bawa kanka umarni, ba a sama kake karbowa ba. An ce wa ada an wa Kwankwaso sharri, an ce shi yake baka umarni, to gwamna Abba waye yake baka umarni ka kasa nada dipiti gwamna a jihar Kano wata da watanni ka kasa. To so nake in dai ba so kake a dinga maka wani kallon hadarin kaji ba na baka isa ba ko ka kaza, to idan kana so ka zama namiji ka tsaya daga kafafuwarka ka zaɓi sarki ɗaya a Kano. Idan kuwa ka kasa tsayawa ka naɗa sarki ɗaya a Kano, wallahi wasu kallon mutane suke maka a siyasa rammalan da na talatuwa abin dai haka ake ma kallo. To amma duk da irin abubuwan da kuke faɗa, ba kwa ganin abubuwan da suke faɗa cewa duk ɗan takarar da aka ƙara ƙure a daka babu wanda zai samu rabin ƙuri'un da gwamna Abba zai samu a zaben 2023. To a bari a take wasan. Su bari a take wasan. Sun san kudirar Allah baya zalunci. In dai da zalunci abinda gwamna Abba yi mana a jihar Kano, musamman mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman ni A'in Jakaru. To a bari a take wasan ma. A bari a take wasan. Wani zancen za a murda zaɓe da su kora suke faɗa, wannan baya ba mu tsoro. Allah nan da muka dogara da shi, shi yake rubuta komai a lauhin mahfuz. To shi muke zira. Ka gane ko? Amma babu yanda za a yi mu zo mu zaɓe wani mujitu keke, wani ɗan ƙato izo ya kwace alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga jihar Kano a arewacin ta har Najeriya, ba wanda ya isa. Mun yadda Allah zai gadin mu, zai gadin ƙuri'un mu. Kuma sannan ni abin da Rufa'i Sani Hanga yi, na ɗauka gwamna Abba ne zai, wallahi al'azimu na ɗauka gwamna Abba ne zai ce mai girma jagora ka ɓata da sama da mutum 50 saboda ni wannan kujera ta mulki, na gode, Allah ya saka da alheri, ga ta na batta. To don haka na ji alshak ta ɓararre, ka gane yawwa alshak ta ɓararre, ba da kowa nake ba, mutanen Darma ku yi haƙuri, ɗan kuka mai ita uwar ta zagi da yaya da jikoki na Darma na ƴaƴan ƴan uwa, ku yi haƙuri. Watan Hamza Darma mutumin da na ga tsufansa baya gane ma ƙanshin abinci, ya daina jin ƙanshi, kuɗi sai Allah lubamar, tsufansa ya kai tsufa, in ya ga jikansa ba zai gane shi ba. Wai kai za ka fito ka ce wai gwamnatin mai girma Bola Asuwaji Tinubu wai tsarkakakkiya, to tsarkinta bari in fara lissafa muku. Ina so ku tabbatar da rashin tsaro a Najeriya a gwamnatin Tinubu babu. Ba mu da tituna, ba mu da ruwan sha, ba mu da wutar lantarki, babu street light, babu asibitoci, babu makarantu, ba din sai in ta lissafa tana da yawa. Kuma tun da kake mulki mai girma Bola Asuwaji Tinubu baka kama 'yan kudu ba, kullum 'yan arewa kake kamewa. Yanzu wannan Mamman Yahaya da ka kame shi akan wutan Mambila, ba Allah da bai fi shekara ɗaya ba, fashola da aka bashi billions of naira lokacin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, zargin da muke masa ko filin gurin bai share ba. Aka raba ma'aikatar biyu, aka ba kuma saboda shi dan arewa ne sai ka kama shi,
a arewa nan ka zo ka kama yan Rufai ka ba shi kwana 3 da mahaifiyarsa ta mutu dan riya da riya irin ta siyasa ka gani ka zo ka kama Abubakar Malami San da matarsa duk me yan arewa suka yi maka banda alheri ka fada a Lagos ka fada a akwatin ka a Lagos ka fada a kudu a arewa ka zo ka ci zabe amma kake wa yan arewa ta koma shi da sakamakon a kama wancan a kama wannan to saboda Allah yanzu shi Fashola ba za a danko shi ba yi bayanin shekara 3 sai mai shekara 1 nan ka sa Yahaya Bello a gaba sai an kamo shi saboda bai janye maka takara ba. To amma Hajiya Jafar fage kuna wancan wasu suna cewa aitin ma sun gano alƙalma madugunku yana da jam'iyyu guda 4 kuma hakan yana nuna musu ɗaya daga cikin hujjojin da yake tabbatar musu cewa madugunku yana yi wa shugaba Tinubu aiki ma duk kusan aiki da kuke da gwamnatin Kano. Idan mutum yana jawabi in bai karasa ba wani sai ya ce an zalunce shi. Yahaya Bello sai ka takura mai. Da idon mu a social media muka ga yadda jami'an tsaro suka zagaye gidansa. Saboda bai janye maka takara ba mai girma shugaban kasa amma yanzu Yahaya Bello yana gindinka saboda tsoron farar takarda a hannun dama baka takarda a hannun hagu. To saboda haka ina mai tabbatar maka mu kuma ko jam'iyya 100 za a ce muna da ita ba ma gudun yarfan yan adawa mai girma Bola Asuwaji Tinubu shine baya son adawa yake tafke mutane ga irin yan Rufai na shaida ka gane ko kuma idan kai a wata jam'iyyar kake to ba a yi da dan adawa zauna taka rawarsa da tsalle ba to saboda haka ce yasa nake gaya maka mai girma Bola Asuwaji Tinubu yan arewa da ake kakkamewa me suka yi maka kawai su ne suna cin zaben ka kuma a saka musu da wannan abun amma suna magana yayi aiki yan kwangila da an ruguza su mai girma shugaban kasa yan jam'iyya ba mawalati in ka ji ana sakin kudaden kwangila daga Shehi Tinubu a zargin da nake sai su dan lele sai irin wa'annan su zaka ji ana saka da kwangila iri da kudaden to mai girma shugaban kasa ka tuna sunanka Muhammadu mataimakinka sunansa Muhammadu yawancin gwamnonin nan sunansu Muhammadai akwai bidiyon Allah yana kallon ku akwai Yoma Tibla Sara'i akwai last day of judgment ita ce ranar tashin alkiyama akwai su munkar suna nan akwai masu fito da bidiyon Allah ku koma ga Allah kar a saka muku annan bidiyoyin kuma ina so in gaya jama'ar Najeriya duk abin da ake faɗa akan Peter Obi ƙarya ce ana yin sabotajin ɗinsa ne wai ka a zaɓe shi saboda wannan gwamnatin da take ba mu rashin tsaro ta damu mutane muna neman canji a gurin Allah subhanahu wata'ala arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma wai wannan gwamnatin wai Hamza Darma zai kalli gwamnatin nan yace tsarkakakkiyar gwamnatin da babu tsaro idan ka tashi inda tsarki a gwamnatin Tinubu to a tambayi Katsina a tambayi Zamfara a tambayi Kebbi a tambayi Sokoto a tambayi Kamba a tambayi Maiduguri a tambayi Yobe a tambayi Nasarawa state a tambayi Niger a tambayi Kaduna state a tambayi Bauchi ka gane wa'annan za a tambaya sai in kwana ina faɗar tsarkin gwamnatin Bola Tinubu. To daga ƙarshe mu kalli nan ita jihar Kano da 'yan takarar da kuka zauna aka tsefe aka taji a taron maslahar fadar ku ta miƙatin siyasar Kwankwasiya wasu na kallon cewa akwai sauran na aka ba halin yanzu. Babu sauran na aka ba. Ka san ita kamar ƴaƴanka ne 10 wannan ya fahimta wannan bai fahimta ba. To idan aka zauna a teburin sulhu ni ga ma'ana ta ga dalilin da yasa aka yi kaza me yasa jam'iyya take da uwa take da uba woman leader ita ce uwar jam'iyya wannan shugaban jam'iyya shine uban jam'iyya chairman party da woman leader ka gane to kaga ko a wasan kwaikwayo sai kaga an yi uwa da uba duk abin da ba uwa ba uba ba mai yiwuwa bane ba a haife shi ba abin. To ina maganar an koro 'yan takarar madugu na rikicin jam'iyyar NDC da ake magana. Babu ko ɗaya wannan farfaganda ce babu ko ɗaya shine ai nake gaya maka zaman da aka kasan 'yan takarkaru jam'iyyar ce ta farin jini ta yi zawarawa da yawa 'yan takarkaru suna da yawa to wanda yake da korafin ya ga ba a bashi ba sai a je a zauna da shi sai a warware wannan ita ce masala me consensus ko mai girma Bola Asuwaji Tinubu ba a ce ai consensus ko ai kato bayan kato
ka gane to consensus ne ya jawo haka, wannan rashin fahimta ne an fahimta. Dan haka dan takarar mu shine mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda zai ci zaɓe da izinin Allah 2027 da sanatocin mu Kashim Batayya, Nasiru Yusuf Gawuna, Ɗanbata, sannan kuma da ɗan majalisun mu na tarayya da 'yan majalisun mu na jihohi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in lokaci yayi su za su kayan Allah tsina ko mai ƙarya su ci zaɓe a jihar Kano. Mai girma Comrade Aminu Abdulsalam su ya hannun oba da gwamna Abba, kuma daman na gaya maka kai wa Allah kai wa annabi kalmar gida gida ta wace. Kamar yadda mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya kwace kwankwasiyarsa, ku cire majar hularsa, ku cire masa jar hularsa in dai ba wani wata nufaka ba, kuma kalmar gida gida ta wace. Allah ne ya bani na kirkira a bata. Kada in ƙara jin an kira ka da suna Abba gida gida a jihar Kano. A yi zuciya yadda aka ce ba mu isa ba, to duk wata gudunmawa da muka bayar ita ba bata isa ba ajiye ta.